Hello? Yani? Nace batun kudin nan an zuba su. Lala ga miki yau da siyo fa. Saboda ka san ba na wasa da kuɗi. Ya, Jawaru. Dan kudu. Dan kulu. Dare kai na kai. Haka Allah mai da kai. Da za a yi kasan lokaci kowa na shi. Kai. Wato lokacin da ina kallon ka baka taba kuɗi ba. Sai gashi yanzu kai ni gashi ina yawo cikin yadi. Kasan komai Allah, duk abin da Allah ce sai mutum ya sai mutum. Lokacin kuna kallon kamar ba zai yi ba. To kuma gashi Allah ya yi. Baro ka ba wallahi wanga doke kaya ni ka rasa kuɗin ne yanzu haka. Kuma na yi dake in baka kuɗin ruto ɗinka ban ganka ba. Kai wallahi To shi kenan ka ta ƙara sa kawai ba rama. a to gaskiya me sirrin wai? Gaskiya ni wanga kuɗi ga cikin watanni kusan bai wuce shidda ba kai gaskiya akwai matsaro wala biye sirrin. Ka san ni naka ne in na samu ina faɗa ba. Yanzu kai ka taɓa ganin an iya kana. A gaskiya ba kuɗi ga banza. Bari da shirya sai ka sai a gaya maka. A ni kullum shirye nake yanzu haka ma Allah shirye nake dan wurin wani malamin tsubba na nan kuma na san yanzu ko na samun kati da na san ina samun gare ka. To shi kenan yanzu kai. Ya? Don ya gani. Ni wala harka fa da mutanen koyo tsoro nake ji saboda an ci hauka ciwa kai. Wallahi babu wani abu. Ka san abu. Wallahi magana da na gama. Wallahi aljanin nan kullum sai ya kawo kuɗi. Kullum sai ka Kuɗi zaka yi abin da na gama kullum. Yanzu haka in ka shiga gidan ganawa cike yake da kuɗi. kuɗi. Da mana nemo. Ya za ka shiga cikin gida akwai iyali. Kuma bisa ga wani bai shiga gidan nan. To daga wani in ka shirya dai ka zo sai ka fara kai ma insha Allah komai zai je. To insha Allah yau sai na bai kira 24. Babu da sai ya Allah ka gama kuwa. Dan ka gama wani baka yi ba. Dai gaskiya. Ni kai ka sani akwai ni da rika shiri. To shi kenan yanzu ni zan wuce ana kira na gaskiya. To yayi na gode kai. Hello ya. Kada za ta yi misada wallahi sai da kuɗi. Ai yau dawo gana biya na bashi. Yayi kyau. Ai wallahi masu wulakanta ni sai na wulakanta su kuɗi. Allah ya mata wa barka. Ai a tsanta da shi. Alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Mace akwai. Chai! Na gane. Ai na san ban da matuwa. Continue. Alkai sun kamsin, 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 alkai sun kamsin. I'ma buy my shojo, I'ma buy my foya, I'ma buy me. Hey yeah, I wanna be a billionaire, billionaire, yeah yeah. Inna lillahi. Aljini guda aka ce na kira kuma na ga ku biyu. Kuma me za ku yi da wannan itacen? Baka yi da kyau ba, baka yi da kyau ba. Bai da kyau ba? Ya ake kiran ku alkai sun kamsin, alkai. Ya kuke son yi? Ya Sabar ba. Alkai sun kamsin. Wait. Allah ya taimake ni.